danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a wannan channel mai albarka Hikima TV. Ku danna liking, sannan ku danna subscribe idan kai sabon zuwa ne, aka zalika ku danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A yau darasinmu da zamu yi insha Allah darasi ne akan yanda za ku canja background na hoto ba tare da wani application ba. Wato yanda za ku cire background na hotonku ba tare da wani application ba, ba canja ba, ku cire shi. So kamar dai yadda kuka sani akwai application da dama da ake amfani da su wajen cire background na hoto domin a sa musu wani background ɗin, ko kuma wajen cire background na hoto domin a kai shi wani wajen a ɗora a yi amfani da shi, musamman masu harkar graphics da dai sauransu. Za ka nemo wani hoto ne da Google wanda kake so ka haɗa da shi a cikin wata poster ko wani abin, to kana so ka cire background ɗinsa, to za ka iya cire shi ya zama ba background ɗin da yake bayansa, sai iya zallar shi hoton ya fito, sample ɗinsa ya fito, sai ka je ka ɗora a duk inda aka ɗora, sai ya zama kamar dama a nan aka ɗauki hoton da dai sauransu. Wannan shine cire background. To kamar dai yadda muka sha kawo muku a baya, akwai application da dama da ake amfani da su wajen cire background na hoto, misali kamar image background remover da su background eraser da dai sauransu, suna da yawa. To sai dai su kamar yanda cire background ɗinsu yana da ɗan wahala saɓanin wannan. Shi wannan ba tare da application ake amfani ba, shi kuma wancan application ne. Abin da ya sa an ce yana da wahala domin kuwa sai ka iya cirewa sannan zai fita normal kamar kai ne kamar a kwamfuta aka cire, ko kuma kamar da babu background sai ka iya sosai da sosai, sai ka ƙware. Domin kuwa za ka bi da hannunka ne ka dinga ja, misali ka dinga ja kamar wannan, kana ja misali kamar wannan farin haka, kana ja hankali har sai ka cire shi, sannan sai ka ga daga bayan kai sai ya ciro. To ita wannan hanyar ba ta buƙatar wannan, kawai hoton naka za ka ɗora sai su cire ma background da kansu, kuma ya zo ya yi amfani, ka yi amfani da shi normal kamar yanda an cire shi a kwamfuta da sauransu. To wannan hanya gaskiya ke ga wannan hanya ta fi sauƙi, domin kuwa ba da application ake amfani ba, sai dai kuma ana amfani da data, domin hanya ce ta hanyar amfani da website. Za ka je website ne mai suna remove.bg, ka je ka cire background ɗin naka ba tare da wata matsala ba. Saboda haka idan har wannan hanya ta fi ma sauƙi, saboda ba a shan wahalar zagayawa cikin ƙanƙanin lokaci, ka je ka gama ka dawo. Don haka misali sai mu shiga cikin browser ɗinmu kamar haka, misali wannan Chrome, sai mu shiga. Bayan mun shiga sai mu zo wajen rubuta address, kamar misali nan kenan address, sai mu rubuta remove background, misali remove.bg, ga ta nan wannan muna gani, to sai mu gwada enter mu gani. So wannan hanya ita ce hanya mai sauƙi, gashi nan suna remove, gashi nan. To yanzu ga inda sai mu yi upload image. A nan za mu ɗora hotonmu, da zarar ya buɗe shafin namu, so kawai sai mu danna mu ɗauko hoton namu da yake kan wayoyin namu kenan. Misali yanzu bari ta buɗe, sai mu je folder da hoton yake, sai mu ɗauko. Ya danganta da yanayin hotunan naka, in suna da nauyi, in ba su nauyi to za ka ga ta yi saurin buɗewa. Yawa, to yanzu misali bari mu ɗauki kamar wannan hoton, mun ɗauki wannan hoton haka, to sai mu taɓa don, gashi nan daga sama nan mu yi don haka. To mun yi don ɗin kenan, za mu jira shi zai gama hawa. To yanzu gashi nan zai yi uploading, gashi nan yana uploading, har ya gama uploading in ma yana removing. To yanzu gashi nan har ta cire mana background, kun gani babu wata matsala, babu wani wannan, gashi nan ta cire mana background, babu wani mun zo mun zaga da hannunmu ko wani abin mun cire. Kun ga wannan hanya gaskiya tana da sauƙi sosai da sosai, har ta cire mana background ɗin. To idan mun tashi muna so mu sako da shi ya dawo kan wayarmu, sai mu danna download, gashi nan gurbin shine download, sai mu danna kamar haka. To da zarar mun danna za ta fara mana downloading, sai mu tsaya mu duba mu gani ta mana downloading, ta sauke mana shi akan wayarmu kenan. Yanzu gashi haka ta mana downloading, idan mun buɗe shi to za mu gan shi. To bari, kun ga gashi nan yanzu buɗe, gashi nan idan kun lura background ya fita gabaki ɗaya, babu wata matsala, ya fita babu matsala. Inda misali da hannun muka dinga bi, misali nan tun daga nan mu dinga bi haka, in ba mu samu ƙwarewa a kai ba, a gaskiya sai mun sha wahala wajen cirewa. Amma idan mun samu ƙwarewa a kai sosai, to babu wata wahala. Kun ga kamar hakan nan fa haka ka dinga bi da hannunka kana yi. Idan wani abin ya ɗan tunkuɗe ka, ko ka ɗan motsa kaɗan, sai ka ga ka ɗan shiga fuska haka nan, to kuma za ka gun ya cire. Amma idan wannan ne, to babu wata matsala, za ka cire background ɗinka babu matsala. Idan kana so ka canja mata background ne ma, sai ka zo ka canja. Mun yi darasin a baya kamar da yanda kuka sani, babu wata wahala, mun canja
mun canja background ɗin babu wata matsala. Sannan kuma za ka iya editing ɗinsa, bari in koma baya saboda ku faɗi amfashinta. Yawwa gashi nan, misali idan mun shigo in wancan bai mana ba kenan, to ga edit nan idan mun shiga to za ta buɗo mana inda in muna so mu yi editing ɗinsa ko wani abin kenan, to za mu yi editing ɗinsa. Nan ga background nan shine za mu iya, wannan shine ainihin background ɗinsa wannan da kuke gani, to nan za mu iya ɗora shi a wannan background ɗin, haka ma nan za mu iya ɗora a wannan background ɗin. Ga dai background in ma color muke so mu sa to ga color nan, in kuma wannan background ɗin ce to muna so mu sa sai mu danna a kanta misali, in mun yi haka to za ta hau, sai mu ɗan jira ta hau. Yawwa to kun ga ta hau, gashi nan da kuka san a wajen aka ɗora ya fito normal babu wani irin matsalan nan. To idan ma cire shi za ku yi to za mu iya cire shi, idan kuma muna so mu dawo da shi nan shine gashi nan rest and restore, mu dawo da shi kenan, sai kuma close kenan mu rufe shi gabaki ɗaya sai mu yi downloading ɗinsa. To da fatan kun fahimci wannan darasin kuma ina fatan kun ji daɗinsa. Idan wannan bidiyo ya burge ku muna roƙon da ku yi liking, idan kuma kun yi muna roƙon da ku yi sharing ɗinsa domin wasu su amfana. Sannan kada ku manta idan kai sabon zuwa ne ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Kada ku manta dukkan wani bidiyo da muke ɗora in kuna jin daɗinsa to kuna ɗan mana liking, domin gaskiya liking shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwa, yake ba mu ƙarfin gwiwa domin mu ci gaba da sambaɗo muku irin waɗannan abubuwa. Mun gode.